Wata baiwar Allah bayyana ra'ayinta a shafinta na Twitter, inda take cewa tunda ta ga mazajen Kiristoci ba sa zuwa wajenta, to tana ga lokaci yayi da za ta ba mazajen musulmai dama domin su ne suke neman ta. Ta kara da cewa ita fa soyayya ita ce abu mafi muhimmanci a aure, ba wai addini ba. Sannan a ƙarshe ta kara da cewa kada wanda ya zo ya biyo ta a akwatin sirrinta domin ya faɗa da ita, wannan rayuwar zaɓi ce. Sai dai wannan ra'ayi nata ya bar baya da kura, inda wasu daga cikin mabiya shafin nata suka nuna sun ji daɗi, wasu kuma suka nuna ba su ji daɗi ba, wasu kuma suka ce ai ra'ayinta ne kuma rayuwarta ne, tana da damar da abin da ta ga dama ta yi. Bari ku ji daga cikin ra'ayoyin mabiya shafin nata. Egu ya yi tweeting da cewa ya ke uwata, kada ki wannan abun ya dame ki, kuma kada ki saki ki saurin faɗawa zuwa cikin koman aure. Kuma ki sani lallai soyayya tana da amfani a cikin aure, amma abin da ya fi amfani shine samun mutumin da ya dace da ke nagartacce. Dan fa akwai mutanen da suke irin wasu tambayoyi bayan an yi aure, kamar shin na ma taɓa son ki ne? Kawai dai ki yi addu'a kuma ki dudduba a kusa da ki in ba ki da girman kai. Shi kuma wani bawan Allah mai suna Usman Wakili ya ce kamar ma da gaske. Shi ko wani bawan Allah mai suna Ademola yayin tofa albarkacin bakin nasa cewa Ubangiji yana nan da wata manufa a rayuwarki, ke dai kawai ki jira, mutumin da ya fi dacewa da ke zai zo. Shi kuma wani bawan Allah mai suna Salihu Lanji a yayin tofa albarkacin bakin nasa cewa ni musulmi ne, shin dan Allah zan iya samun lambar ki? Shi kuma wani mutumi mai suna Obayemi cewa kashi kuma kina da kyau, shin za mu iya sasantawa? Ni ma ba da budurwa. Ana tsakar haka, shi kuma wani bawan Allah mai suna Robinson ba ma ta kan tweeting ɗin baiwar Allah yake ba, a'a ta kan mutanen yake, inda ya ce musu yanzu da 'yan uwarku ce ta rubuta wannan abin, shin za ku iya ƙarfin hali da kuke yi a nan ku riƙa faɗa mata maganganun da kuke faɗa? Shi kuma wani matashi mai suna Muhammad Siraj abin da ya ce shi ne wannan rayuwa cike take da zaɓuɓɓuka, saboda haka wannan zaɓinki ne masoyiya. Shi kuma wani bawan Allah mai suna Isa Umar cewa dama ni ma ina neman mace mai ƙwazo don aure, kuma ni ma musulmi ne. To kun ji fa ra'ayi na wannan mata, sannan kuma kun ji irin maganganun da wasu suka yi a ƙasan tweeting nata. Kai mai saurare, kai me ra'ayinka, sannan kuma wace shawara za ka iya ba wa wannan baiwar Allah?